ko ka san cewa nasararka a kullum tana farawa ne kafin fitowa alfajir? Mana 'yan mintuna kafin kiran sallah asuba a nan ne ake shuka tsiron nasara a wannan rana. Ba nasarar duniya ba kawai, nasara ta ruhi, nasara ta tunani, nasara ta jiki, nasara ta kwanciyar hankali. Ka yi ƙoƙari ka tashi kafin kiran sallah asuba da 'yan mintuna. Ka fara da addu'ar tashi daga bacci. Ka yi alwala, ruwan zai wanke maka duk wata kasala da duk wata damuwa da ka tashi da ita. Sannan ka tsaya ka fuskanci Ubangiji domin sallah asuba. Ita ce ƙofar kowanne haske a rayuwa. Ita ce mabuɗin alkhairi a wannan rana. Bayan sallah, ka zauna a nitse, ka yi tasbihi, ka yi istighfari, ka yi hailala, ka karanta wannan addu'a. Allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawm, fathahu wa nasrahu wa nurahu wa barkatahu wa huda. Ya Ubangiji, ina roƙonka alkhairin wannan rana, buɗinta, nasararta, haskenta, albarkata da kuma shiryarta. Mintuna 5 na zikiri sun isa su buɗe maka ƙofofin albarka a wannan rana. Ka fara da Ubangijinka, duniya za ta biyo baya. Ka fara da haske, duhu zai yayi. Ka fara da sallah, nasara za ta kasance tare da kai. Ya Allah, ka ba mu nasara a rayuwarmu.